dan gwarzo na Gombe. Wannan gwamnonin Arewa. Gurbi dan gatan gurabe. Wannan gwamnonin Arewa. Sarkin aiki kowa ya yi obe. Wannan gwamnonin Arewa. Mai magana ɗaya babu zobe. Wannan gwamnonin Gashi Arewa. da jure halin yau da gobe. Wannan gwamnonin Arewa. Dan maje, ku ce masa dan majen Gombe. Dan maje, ka yi daban gwamnan Gombe. Dan maje, ko jiya ya lashe zaɓe. Ko gezo, gaya musu ko gezo dan maje. Ko yanzu, gaya musu ko yanzu dan maje. Ko gobe, gaya musu ko gobe dan maje. Kai ne dai, gwada musu kai ne dai dan maje. A gyale ma, dole a gyale ma dan maje. Asara ma, su tashi su sara ma dan maje. Kai ne dai, wuce musu Allah da ya yarje. Gaba gwamnan gwamnoni, da karamcin tsantseni, rike kauye har birni, da dababancin launi, da karamcin gwambawa, ka zama nan farkowa, gaba dan toron giwa, da jurewa kalwa, taimakon tumbin giwa, da zayayyen gwamna, kuma ka faɗa ta zauna, Tsintsiya. da ɗayin an tuna, ku za mu fi kowa murna. Gaskiya. Magana da ya ce baya ta binta kamar an auna. Tsintsiya. Gaba da dattijo gardi ga kudu sai kuna. Gaskiya. Gwamba sai dan mata can safon gaba dan na zauna. Tsintsiya. Na kwana Na gwanda ina kwana dan maje. sojuna Dakan daka nemo domin saje. to ina kaura. Muna shagalin an kamo goje. Tafiya sama dai je tafiya sama sai jirgi. A gaya musu dai kara gaya musu nowari. Da fadan mu da kai kaɗan na taba maka kadaki. Bidi masu buhu ku daina gwada mana ɗan kingi. Muna haka sun yi can haka da suka yi haka sai na yau haka. Nan gauri da rannuka dakan daka lallamin daka. Ku gaya musu dai A gwamba ne tafiyar da ta yi fofula. ku tuna musu dai A gwamba na ga su gundura sun bado bula. a irin haka dai Da gaske za mu gwada maka kaji dan shila. mu bayyana wa dai. Muna jiran ya gwada mana mun bi formula. A gwada mana zogala a aje mana malmala a raba mu da bandala ka hada mu da kandala mu kurewa yandila ku gaya musu kwangwala ta saka mana walwala ashe maganar jiya ce ta zo a da amma a jaga tunumbu Ga dan maje ga kwangwawa ga dan ma jaga tunumbu Ga dan maje ga tunumbu. da mai tulu ya nemi yumbu Ga dan maje ga na je fannin noma na nemi kumbu
san da diga nawa bai karfin tawaga ba ma shakku mabuga sama jirgi zai daga da abu mai fadin karaga amintacce da mata amintaccen yan gombe Amintacce, da mata amintaccen yan Gombe. nagartacce inuwa nagartaccen yan gombe Nagartacce, inuwa nagartaccen dan Gombe. jajirtacce gwamnan gwamnoni kenan gatan gombe Jajirtacce, gwamnoni gatan Gombe. da mata masoyin gombe gama da kashin yan gombe ya sai ta shirin yan gombe fito a buga ko gobe muke da akwatin zabe fara ne a halke Dan maje, mun tafiya falke dan maje, da mata ya sa sulke dan maje, ya tarwata ciwake dan maje, da mata na watake dan maje. a to aiki sai mun shi ana san kun gabe shi mai kishin yankin shi uban basu da taiwa shi daga yaya da shi a to wai wane ne shi idan kun ba da gari na ce muku gwamnonin arewa Gwamnonin Arewa. ko ke zo taken na gombe Aiki sai mai shi muna maka murna jan gwarzon ana Arewa. ce gwamnonin arewa Kuke zautakin da Gombe. aiki sai mai shi muna maka murna a gwarzon arewa Gwamnonin Arewa. kuke zo taken na gombe Aiki sai mai shi muna maka murna jan gwarzon Arewa. a wanda da za na kira buwayi shi ne rani da kaka Gwamnonin Arewa. sarkin sarki almusawwir ko me zan sai na kiranka Kuke zautakin da Gombe. dan girman mahmud hamid shi ne dai makura iyaka Gwamnonin Arewa. dan halinsa da masu habansa fanni na marikar rikewa Gwamnonin Arewa. kuke zo taken na gombe Aiki sai mai shi muna maka murna jan gwarzon Arewa. ko an so ko an kyayi dole fannin kanshi sai turare Gwamnonin Arewa. gashi shaukin aure ya taba annasu ko sun dauko jabare Kuke zautakin da Gombe. tana mata ɗaya ka ta bare musu tun taron farko da bore Gwamnonin Arewa. shi bara mun karya dan tagi ne tambas ya dauko gure